Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin karatuttukanmu na ƙarshe a cikin ɓangaren certificate kenan masu koyon kwamfuta daga tushe duk da yanzu sun zama mai ake cewa ne ƙwararru a cikin kwamfuta. So za mu yi karatu ne akan kuma yadda za ka ƙirƙiri logo bayan mun yi yadda za a ƙirƙiri leta idan award kenan. Sai kuma logo, farko idan kana son ka haɗa logo nutsuwa ake, za ka yi amfani da insight ne kamar yadda muka yi bayani. Sai ka shiga ɓangaren shape kenan wanda duk mun yi bayanin su. Sai ka je sai ka kalli shape ɗin gaba ɗaya, sai ka gani wanne ne zai yi ma daidai da yanayin yadda logon ka kake son logon ka ya kasance. Sai mu je da farko dai za mu je mu ɗauko wannan abu saboda yana da matuƙar amfani a logo ɗin. Sai mu ɗauko shi, sai kuma mu da komawa insight ɗin, sai mu ɗauko wani abun wanda zai zama na cewa shi ma kamar icons ne na logo. Misali, sai mu ɗauko wannan abu, mu ɗauko wannan, kun gani? Farko sai mu yi haukan wannan ɗin ba kilikin za mu yi akai, sai mu yi right clicking akai, sai mu shiga add text kenan wajen kamar rubutu muke son mu lura. Sai mu saka sunan kamar moto na logon namu, sai mu sa equity and progress. Equity and progress shi ne kamar moto ɗin muke. sai mu danna control da ƙara rubutu kamar yadda duk mun koya yadda za a yi nan. Kuma sunan kamfanin sai mu saka sunan da muke son mu saka. Misali sai mu yi right clicking shi ma, sai mu shiga add text, sai mu saka misali AMY, sai mu ƙara girmansa tun da logo ne. Control da girma da open bracket, ko kuma kamar yadda muka yi bayani a nan a home, za mu shiga inside home, sai mu shiga ɓangaren font site kenan haka, kun gani? So bari mu bar shi akan 48 din, sai mu koma mu je mu canza character. Sai mu nemo character mai kauri wadda za ta zama na cewa da an gano an san cewa wannan logon ba dama. Misali yanzu sai mu sa wannan, ko kuma wannan ba za ta yi ba saboda ta da akwai character kofa black. Sai mu ɗauke ta sai mu sa ta, gani? So daga ƙasa sai mu sa kuma raguwar abin da za mu sa graphics. Tun da ya sauka sai shi kuma mu rage mai girma shi ma. Wannan ma sai mu ɗauke shi sai mu rage masa girma. Sai mu rage masa girma a nan, kun gani? So wannan shi kaɗai za mu iya kiransa da logo a takaice, wanda duk ya danganta da kai kuma yanayin yadda kake son logon naka ya kasance. Bayan mun gama sai mu danne shift, sai mu danna kowanne ɗaya bayan ɗaya, mu danna kowanne ɗaya bayan ɗaya. Sai mu yi right clicking akai, sai mu koma sai mu yi grouping, sai mu rage mai girma, kun gani? To wannan duk inda muke son mu kai shi za mu iya kai shi, wanda za mu iya saka shi a matsayin cover page da sauransu. Wannan shine yadda za mu haɗa logo a takaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.